So masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Kuna tare da tashar OWB Media TV na YouTube da kuma Facebook. A wannan karo za mu fara ne da shirinmu wanda ya shafi 'yan kasuwa da kuma al'umma Najeriya baki daya kan farashin kayayyaki da na abinci da sauran kuma kayan masarufi. So maudu'in mu a nan shine ana ta maganganun cewa kayayyaki sun fara sauka kuma a har yanzu ba a ji batutuwan suna yaduwa a cikin al'umma yadda ya dace ba. Shi ne muka ce to ya kamata mu zo mu samu 'yan kasuwa mu ɗan tattauna da su kan wannan lamari. Idan da kayan ya tashi ne ko da naira 5 ne, to ka ji ana ta yama ɗiɗi ana ta ɗaga sauran kayayyakin har da wanda bai shafe su ba. Tare da ni Okashi OWB a mai gabatarwa. To yanzu kuma ga bakonmu wanda muke tare da shi wanda za mu tattauna da shi ya ku ji daga gare shi. A ranka ya daɗe da an fara da sunanka. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Alhaji Ibrahim Aiji, sannan kuma ɗan kasuwa ne mai harkar da ta shafi kayan abinci da kuma abin da ya shafi provision. So an ce kayayyakin abinci sun fara sauka, yaya abun yake ne? To kayan abinci dai da ake ta yada cewar ya fara sauka to mu kanmu dai gaskiya ba mu ga canji ba dai har zuwa yanzu. Mu ma da muke sayarwa, domin sayowa muke yi mu zo mu kasa mu sayar. Duk abin da ya shafi kayan abinci dai mukan mu'amala da shi wajen saidawa ko sayowa. Amma daga ji ana ta yada cewar ya sauka kaya idan ya dan rage abin da ya shafi 500 a kan buhu, sai ka ji ana ta cewa kaya ya sauka. To wannan kuma mu ba wani sauki ne da za mu ce kaya ya yi ba, domin abin nan mukan da farko can baya muna sayan sa kamar taliya, muna sayan katan ɗinta 2000, mu sayar ta 2100 ko kuma da naira 50 ma, 2000 da naira 50 wani lokaci 2100. Amma yau sai aka waye gari taliya katon ɗaya ya kai naira 18,000. Kaya taliya ta kai 18,000, to sai aka samu ɗan ragi da bai wuce 500 ba a kai, ko 300 ma. Amma ɗan wannan take ragi da naira 300 sai ka ji ana cewa kaya ya sauka. Taliyar nan muna sayar da ita naira 100 ne da naira 90 muke sayarwa. Yau an waye gari taliya ta kai naira 900, har 1000 ma taliya ta kai. To ina maganan ka ce wai sauki, kaya yayi sauki ana? Kullum ana ta ƙara farashi, cewa ka ji an ce wai an sa haraji a can, a wannan sa kayayyaki da suke haraji da ake karawa kamfanoni da sauransu. Ta yana za ka samu sauƙin kayayyaki? Su ma idan aka sa wannan haraji, su ma za su sa a kan abin da suke bayarwa, za su yi lissafi ne su ƙara a kan kaya. To ina maganar kaya ya sauƙi ana? To wani hanya kake gani cewa kayayyaki za su iya samun sauƙi, za su iya saukowa in aka bi shi? To a gwamnatance ko kuma ɓangaren ku na 'yan kasuwa? To mu dai saya muke yi, kuma gwamnati ita ce take da damar da data sa kayayyaki ya yi sauƙi mu a ƙasar nan, domin ana noma kayayyaki a ƙasar nan. Idan aka noma kaya a ƙasar nan ana fita da shi waje a sayar, amma mu kuma ba a shigo mana da shi. Ta ina za ka samu kaya ya yi tsada, ya yi sauƙi? Amma idan aka samu wannan kaya da ake fita da shi, in aka hana fita da wannan kaya, kamar yadda mu ma ba a shigo mana da kayan abinci, ya zama mu ma abin da muka noma ana barin shi a ƙasa. Sannan kuma a ba da ƙofa a ɗan dinga shigo mana da kayayyaki, saboda mutane a ƙasar nan muna da mugun yawa. Aƙalla mun kai miliyan 200 da wani abu. To kuma ba a shigo mana da kayan abinci, amma ana ɗeban namu a fitar da shi. Ta yaya za a samu kaya ya sauki? Saboda haka muna kira ga gwamnati a nan da ta daina bari ana fitar da kayan abinci ƙasashen waje, sannan kuma a bada kofa a dan shigo mana da kayayyakin abin da ya shafi abinci, domin kayayyaki tashin taki da kuma farashin man fetur shi yakan jawo kayayyaki su tsada. Wayannan duk suna ɗaya daga ciki, saboda man fetur muna sayan sa naira 90 a ƙasar nan lita daya,
yau an yi waye gari lita ya kai naira 1,000 har da 100. ƙarin nawa? ƙarin naira 1,000. 'yan kasuwa zuwa dasi su siyo a kayayyaki, su biya transport, su kawo, ga haraji ga waye da sauransu. To kaga dole kayayyaki su yi tsada, sannan kuma ga tax, ga tsadar kayayyakin mai, gas da sauransu, diesel da sauransu, wayanda kamfani su za su yi amfani da wani abubuwa. To a takaice dai kenan yanzu ba ɗauko hanyar da kayayyaki za su yi sauki. Wayannan duk ba ɗauko hanyar da kaya za su yi sauki ba mu a ƙasar nan. Wannan gwamnati ba ta ɗauko wannan layin ba har zuwa yanzu. To muna godiya.